Ina son ki ba ina tuna suwai ba sannan gane si ba ya zanyo da hauli a gidanmu gane fisa ni da saratu rana an sa balki surayya kunsa ga shafa a tukanwar hauli maryam kuma ta ce sai ni fa'iza ma ni ta yi nuni tausayin salma ya kama ni san hafsatu ya zama dole mata ce sai habiba dadi kuma sai labiba ban san wace zan ɗauka ba ina tuni zai shalele ga Aisha ‘yar alkawari son Salimat ya yi kamari sannan ga Ummul Kairi ban san rabuwa da zulin ummi ta halarci guna na ya alkawari da na Haulat ‘yar mai gidana ga aboki yabon wali da Khadija na san soyayya na yi kuɗi ta dalilin safiya ga shi zuciya na san Sumayya san Samira zuciya balle ga Farida ta yi na cewa walida kanta za ta kashewa iyayen binta sun turowa Ikilima ta ki ta kyalin dukkansu ina so ba ɗaya wacce ban so mai saurare ina so ka bani shawara wacce za na ɗauka a cikinsu da ba ta da tamka domin in fita sarka